Da farko dai suna na Muhammadul Aminu Ibrahim Daurawa. An haife ni a garin Kano a unguwar Kofar Mazugal, gida mai lamba ta 32 a 1 ga watan 1 1969. Kakanmu babban malami ne, ana kiransa Malam Muhammadu Bila. Shi ma mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri babban malami ne da yake yin ba da karatun alkur'ani da kuma karatun fikihu. Yana ma yin tafsiri duk ranar litinin da ranar alhamis a fage layin zakara mai neman suna tun wancan shekaru na 1960. To kaga kenan karatu daga gida aka fara, kuma shi mahaifinmu ya yi dami firamare, amma muna gama firamare sai ya ce ba za mu ci gaba ba sai mun haddace alkur'ani. Saboda haka muka shiga karatun alkur'ani. Allah ya taimake ni na haddace alkur'ani, sannan ya haɗa ni da manyan abokansa da suke karanta tafan fiqihu da hadisi da luga da nahau. Na ci gaba da yin karatu. Shi yasa ma lokacin da na yunkurin zan shiga secondary school na yi girma, lokacin ba a riga an raba secondary karama da babba ba, ana yin zuwa form 5. to da haka sai aka sani a aji 4, na yi aji 2, na yi shekara 2 kawai. Hakanan kuma ya haɗa ni da manyan malaman da na je na yi gyaran tilawa a gurinsu, har sai da na yi satu tukunna na rubuta alkur'ani da ka. To sannan kuma sai ce to yanzu kowa ya samu yanci, lokacin ma ya riga ya rasu, ta ma ya ba da wasiya ga wani abokinsa Malam Iliyasu cewa idan 'ya'yansu sun yi karatun addini ya ba su dama, wanda yake son ya shiga ya je ya shiga. To sai na je na zana wa private a 2000, shine na samu makin da ya bani dama in shiga jami'a. Ta ma ban shiga ba sai da na je na yi karatun kwamfuta, farkon fitowa kwamfuta lokacin. To daga baya kuma 2004 na shiga jami'an Bayero. Ba na mantawa da Profesa Mai Kaba, Allah ya ji kansa. Na zo na yi rijista na shiga Islamic Studies da Hausa, sai ce mun aiwa wannan abin da kai ta yi a rayuwarka ba shi kamata ka zo kai ba, da shi da Associate Professor Malam Gausu suka ce mun lalle na dawo bangaren abin da ya shafi Mascom. To na shiga Mascom, na hada da tarihi, history da kuma abin nan. So haka dai na fara, kuma Allah ci ikonsa dai ban gama biyu nan ba, don da yawa in na shiga biyu sai su ta dariya malai aka na ce ai a lokacin abubuwa sun fara min nauyi, an sanni tun da na shiga ana bi na yu mutane, kuma ka san malamai da ɗalibai yadda ake. In ɗalibi ya shigo mai farin jini da mutane ana ta bin sa, za ta samun karafkiya da sauransu. To sai na koma kuma na shiga wata jami'a da take a Benin, amma suna da reshe a nan Kano. To shi ma mun yi wajen shekara 3, sai kuma aka ce lokacin an kori jami'o'in da ba su da rijista a Najeriya, suka ce sai dai a koma Kwatano a karasa shekara guda a can. Nan ma dai na ga to me zai kai ni Kwatano in shekara da sauransu, nan ma na watsar. Karshe dai sai online na shiga da karatu, tunda alhamdulillah dai ni ba ana yin karatu ne don na samu aikin gwamnati ko don ne wani aiki ba. Abin da nake yi na kasuwanci da noma da kiwo da ilimi da ya neman sa da ya shi ya ishe ni rayuwa, amma dai ina buƙatar faɗaɗa ilimi da karatu, shi yasa ba na sauri a wannan bangaren. Yanzu na yin digiri kusan guda 2 online a fannin abin da ya shafi sociology da kuma Islamic studies. Ayat da tafi bani wahala a wajen hadda, na farko izata dayantu, ayat da tafi kowace tsawo alkur'ani, kusan sumuni ɗaya ce, tana cikin suratul baqara. Sai kuma yusikumullahu fi auladikum, wajen maganar gado, shi ma sumuni ne kaɗan, ba shi da tsawo, amma kuma saboda maimaita kalmomi da aka ta iri ɗaya a ciki, da waɗannan gurare wato ba zan manta da su ba wajen wato hadda. Mafi munin abin da har yanzu ya kasa fita daga raina shine wani abin takaici da ya faru da kuma wani abin tausayi da ya faru. Abin takaicin shine wani mutum da yake neman 'ya'yansa mata, 'yan mata guda 2, ya kori babarsu, ya mai da waɗannan 'ya'ya nasa 'yan mata guda 2 kamar su ne matansa, har sai da aka shekara guda a haka. Yaran suka gaji da irin wannan abin takaici da mahaifinsu yake musu, suka zo suka kawo ƙara
muka bincika muka kira uwa muka kira shi muka hada shi da Allah muka masa magiya ya gaya mana gaskiya idan shaidan ne ya rinjaye shi ya aikata haka ya yadda cewa ya aikata. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da 'yan hizba suka tafi zagaye sai suka kamo wata mata a matsayin an kama ta a matsayin karuwa, amma da aka kawo ta sai ta fashe da kuka. Su kuma mafi yawan ba kuka suke yi ba, jira ma suke a sallame su a kai su kotu. Sai na ce a ware ta, na tambaye ta me sunanki, me da yasa kika shiga wannan? Ta ce wallahi wannan abin dole yasa ta shiga. Me ya faru? Ta ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'yan nan sun kai har guda 8. Ta nemi taimako, ta nemi abinci, ta nemi sa su a makaranta, duk inda ta je kawai sai a nemi a lalata da ita. Ta yi iyayenta ce ta yi sana'ar wanke-wanke, ta yi sana'ar girki, sana'o'i iri-iri, amma ba ta samun wadatar za ta iya ba yaran abinci balle su je makaranta. Muka ce to muna so mu tabbatar da gaskiyarki, amma za mu ɓoye sunanki mu sa a bincika. Aka bincika aka tabbatar haka ne. Lokacin da aka je gidan ma yaran ma suna kuka, suna jin yunwa, suna jiran dawowarta. To waɗannan abubuwan guda biyu, na uwa da ta shiga harkar karuwanci don ta ci da 'ya'yanta saboda tsabar talauci da wahala da kunci, da kuma wancan lalataccen uba wanda yake neman 'ya'yansa, waɗannan abubuwa guda biyu duk sanda na tana su wato na kan ji takaici. Shi kuma akwai wani ne da 'ya'yansa mata guda biyu sai suka fito da waɗanda suke so, shi ma uban ya fito musu da waɗanda yake so. Suka ce baba ga waɗanda muke so, shi ma uban ya ce ni kuma ga waɗanda nake so. Suka ce baba ba ma son waɗanda ka kawo, shi ma ya ce 'ya'yana ba na son mazan da kuka kawo. Rigima ta ɓarke har ya saki uwarsu saboda sun ƙi su auri waɗanda ya kawo. Ya kori yaran nan, ƙarshe suka je wajen kwamandan mu na hizba da ke Dala, Allah ya ji kansa ya rasu. Sai uban ya haɗa baki da lauya aka kama kwamandan cewa an kama shi a matsayin ya saci yaran ko ya je ya ɓoye su. Aka kai shi wajen commissioner of police, aka je aka rufe shi. Da na samu labari na je na samu commissioner of police na yi masa bayanin yadda abin ya faru. Aka kira mahaifin, aka kira kwamandan, aka kira yaran, suka yi bayanin abin da ya faru. To wannan matakin cewa uba bai da iko ya wa yarsa auren dole, mutukar ta yi wayo ta san ga wanda take so, ba zai tilasta ta aure wanda take so ba. To muka kai shi kotu ta daura ma yaran aure. Sannan akwai kuma wanda ya zo shi kuma uban yake aurar da yarsa, ita kuma yar tana da ɗan ya kai shekara 18. Muka sa ɗan, aka kwace damar daga hannun uba, muka sa ɗanta ya ɗaura mata aure. Sannan akwai wanda yawa matarsa saki 3 gaba ɗaya a kalma ɗaya. Aka ce babu komai tsakaninsu, kamar yadda mazhabar mu ta malikiya ta tafi a kai da wasu mazhabobi. Saboda haka sai suka ci gaba kuma da zaman daduro. To da na samu labari sai na sa aka gayyato su, na ce me yasa bayan kai matarka ce ka mata saki 3 kuma yanzu ka dawo kana wani zama da ita ba na shari'a ba? Ice malam duk mun ne fatawa a wajen malamai sun ce ai lalle ba za ta dawo ɗaki na ba sai ta auri wani, ni kuma kawai ce mata ne na sake ta saki 3 a kalma ɗaya. Na ce a takarda ka faɗa ko da baki? Ce a takarda. Ya kawo min takardar na karanta, na ce to wannan akwai mazhaba cikin mazhabobin malamai da suka yadda saki 3 za a iya mai da shi saki 1, amma ba malikiya bane, ba shafi'iya bane, ba hanbaliya bane, ba hanafiya bane. Wasu malaman ne su ma daban, kuma sun kawo hujjojinsu da dalili. Idan za ka samu alƙalin da zai mayar maka da matan nan, ni kuma zan rubuta maka fatoyin malamai akan cewa za a iya mayar da saki 3 a kalma ɗaya, ba fa saki 3 daban-daban ba, saki 3 a kalma ɗaya za a iya mai da shi ɗaya a maima da matanka. Idan ya samu alƙalin da ya amince, ni kuma na rubuta fatoyin da malaman da littattafan da references ɗin duka na buga, na sa sunana, na sa matsayina, na baya aka kai wa alƙali ya karanta, ya ce ya gamsu da wannan fatawa, ya buga sitamfi aka maimar da matarsa. Lokacin da aka kori wasu 'yan hizba na local government 8 saboda rigingimin siyasa, ciyamomi da suka matsa suka rike albashin 'yan hizba, suka ce ba za su ci gaba da ba su albashi ba sai an cire su daga hizba. Na ga adadinsu da yawansu, tunda muna da 'yan hizba 10,000, amma a lokacin waɗanda abin ya shafa sun kai kusan mutum 1,000. To wannan abu na wato ya dame ni sosai, musamman yadda na ga waɗannan jajirtattun mutane ne suna aiki, sun kware akan aikin, sun daɗe suna yi tun shekara da shekaru, har ma jama'a sun san su da aikin, amma lokaci guda saboda an samu canjin
gwamnati an samu canjin ciyamomi a local government suka matsa sai da aka kore su. To wannan abu wato baya mun daɗi duk sanda na tuno shi yasa da muka zo tenuwa ta biyu na kokari aka ɗauke albashin 'yan hisba daga hannun local government aka dawo da shi finance. To gaskiya tambayar da aka fi yi min shine tambaya akan aure. Idan za a yi min tambaya 100 to 90 akan harka aure ne. Inda dai za ka ɗauko karatu ka tafi tiriyan ba ka samun tuntuɓe to za ga cewa waɗannan guraren suka fi daɗi. Da haka na fi jin daɗin suratul mu'minun saboda lokacin da na yi haddar izinta zuwa ƙasa ina cikin yanayi da haddata min sauki. Saboda haka ko cewa aka yi misali ana sallah ko muna jan tahajjudi na fi san Allah a zo irin waɗannan guraren daga suratu Maryam har zuwa ƙasa na fi jin daɗin waɗannan gurare saboda haddasu ta fi ƙwari a raina. To gaskiya dai a babban burina shine dai ni akan kaina nawa shine in cika da imani shine babban burina ne, amma burina kuma ga al'ummata shine ina son in ga ci gaba na addini da na rayuwa. Ga 'ya'yanmu sun hada ilimin addini da ilimin zamani, sun samu wayewa, sun rike addininsu, sun rike zamaninsu, kuma sun yi addini irin wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba tare da ƙari ba ko ragi ba. Ni dai na fi son zogale, a sa masa kuli-kuli, a yanka koren tattasai, a sa masa albasa, a sa tumatiri. To wannan haɗin na zogalen nan ina son sa. An min kyaututtuka masu girma masu nauyi, amma kyautar da aka yi min wacce ba zan manta da ita ba, wani mutum ya sallama na fito daga gidana sai ya bani 200 naira 200. na ce bawan Allah ya haka yace to malam ko kare na nace a bare na ba. yace to ai ni ban kalli gidan da kake da shi ba, ban kalli motar ka, ban kalli kaza ba, kawai ni ina kaunarka ne saboda Allah kawai shi yasa da ka maka 200 na. nace to na gode. To wannan abin na kasa manta, kuma har yanzu na yi ta neman mutumin nan ban gan shi, ban san daga ina yake, ban san daga wace unguwa yake ba. Kawai ce min kaunata yake yi, kuma kawai shi sai dai in na rena. na ce ba rena ba, na gode. A lalle kam ai ka san in dai dan cikin gari ne kai, ai dole za a dan yi bal. Wannan bal kan mun yi ta da abokan mu ga sunan, muna da sarari cross rover, muna da 11 star, muna da Everton, muna da Respectors. Duk waɗannan kulab ne da muka yi da matasa abokai wanda dama ana yara an san wasan bal wannan yana cikin wasanni da ake, kuma shi ne ma ina ga ginshikin wasan. Wannan kamun yi shi muna yara sosai. Ka lamba nawa kake yi? Ai mafi yawa da yake na fi amfani da hagu, ina buga lamba 3 ko lamba 11 ko kuma in buga lamba 9. Duk gurin da ake son karfi ko gudu to mafi yawa akan sa na annan lamba 9 tunda shi yafi kowa yake shan wahala, ko kuma ina buga 10, 11 a kai da 3 da 7. Abin da 11 da 3 da 9. Shekara cin balwala. Sosai kuwa. ‘Ya'yana 14, guda 4 daga ciki sun gama university, sannan kuma akwai guda 2 yanzu da su shiga. 2 daga ciki sun yi aure, ina da mata guda 3. Malam zai cike ne ko da shige ba? Dai tsaya a haka, karkasa su ce program ɗinka ya zama kaza. Banni da su a haka dai, a zai tsaya a haka. Kuma alhamdulillah muna zaman lafiya, dukkaninsu sun yi karatu. Wannan yanzu tana digirinta na 3. Duk dai suna karatu, kowace ta yi digirinta alhamdulillah, kuma mun kafa makaranta mu da su muna koyarwa. To lalle bai zo gare ni lokacin da ake faɗa ba, tunda ba mai shigowa guri na, kuma wanda suka shigo ba sa gaya mun cewa an ce na mutu. Sai bayan tukuna an kusa sallama ta na dawo hayyaci na, tunda a lokacin an riga an samun oxygen da ita nake kusan awa 13 ake samun ita, ba ma na iya numfashi sai da oxygen. Kuma an zo an auna an ce ba ga corona ba, ni kuma gashi ba na iya numfashi sai da oxygen. To haka dai muka zauna har wannan lokaci, kuma da yawa an dauka ni ma kaina na dauka na mutu, da naji ana ta faɗa daga baya an ce na mutu, har nace to a bani takarda mai yawa mutuwa ce ta zo daf, rubuta abubuwan da nake son sake rubutawa
na wasiya da abubuwan da nake so a yi da wanda nake so a bari, da wasiya ga 'ya'ya da mata da abokai da masoya da sauran abubuwa haka, na sake jaddada wasiyata. to kuma sai na ga har an sallame ni dai ba mutum ba, na tafi Abuja ne kwana 58 na dawo ne ga ba mutum ba, na ce to ina ga Allah cikin rahamarsa ba yanzu ne lokacin mutuwa ba, amma dai yana nan tafi.